kowa. To ni ma dai aljita bara ku ji sunan ƙauyena. Kibiya ƙauyen baba ni ma shi ne tushena. Mutanen Rana a Kano ta Dawa ai kun zama dangina. Babana Haji Sallau a garin masarkin fawa ne. Na iya sukar tsire da fiɗar rago kowanne. Kowa garce karewa ai fa'ar zan koma ne. Wanda ke boye asalinsa wallahi babban baho ne. Alkai dan albarka ne haka babana ke cewa. Mama ke share hawaye Allah zaki godewa. Matata na cewa da miji ta yi dacewa. ‘Ya'yana na shaukin gani na in mai dawowa. Jita mutumin kirki ne haka yayye na ke cewa. Hakan ne na cewa in ba kai zami kokawa. Bai rike amana ne haka sirkai na ke cewa. Lallai ba a raina ne domin ban iya rainewa. Kuma ba a zagi na dan ba a koyan zagewa. Kainuwa ne aljita da shan Allah ba na mutum ba. Waɗansu mana nan cuta sun ɗauka ban gane ba. Kuma ba na bin doka da zafi dan ba a koyan ba. Rayuwa ba yaƙi ba in ka takura ban dage ba. Wasu samarin mu na yanzu san zuciya ya bata ku. Sai ku daina zuwa maula kuna ta zuba da mutuncinku. Kaga shan banayin gwaya na dagula lissafinku. Ita ce ke karda ku ta kwashe duka basirarku. In kun gane yanzu ku canja tsarin tafiyarku. To me nema na tare da samu in bai daina ba. Dukkan kantar sana'a da riba in ba ku daina ba. Kaga yaran takalmi da shushana ba sana'a ce. Wani na kwasar kashi sana'ar kare mutunci ce. Wani na yankan farce ga wani na sare itace. Ga wani na yawon bola domin samun kalace. Kai mata shi ka nema kar zuciyar ka ta